Zainabu, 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 haba Zainabu. Kin tafi kowa iyayenki hankalinsa ya tashi ana tunanin ma ni na ɗauki ki Zainabu. Ashe Zainabu zaki iya mantawa da ni Zainabu tsakani da Allah, haba Zainabu. Kai, lafiya kaɗan kanka ɗaya kuwa, wannan sunan ta Aisha. Yar gidan nan sai ɗaya ƙwal, ita mai gidan ya haifa. Ya neme ta ƙasa da sama, wallahi ku fito min da ƴata. Yawwa. To, Atika. Na'am? Wata da hankalinki. Idan rai ya ɓaci, hankali kuma sai ya aiki. In ba haka ba, ki zo dai ki same ni da shi. Zance muke yanzu. Kuma ke kike ga mun tabbata. Ba mu haka ba. Ina za kai ta? Da ni da Amin an gidan mu biyu ne ba kowa sai shi. Ba za ko ina inda ake gane ƴar mace ne ma kake garsa. Ina ke zuwa? Ina za kai ta? Ita mace riga ce ko me? Ko kaya ne? Haka kace? To ai ni da shi a gidan muke zo ne. Ai shi ya san inda ya kai ta. Wannan bayanin naki ya rikirkita ni kwarai da gaske. Ban san yanayin da nake ji a jikina ba. Zainaba, ba na jin cewa ƙafata za ta iya rike. Wa jikina yake, zuciyata kaɗawa take, hankalina ya tashi. Wannan shi ne dalilin da ya sa na ce ka zo, saboda ka nema mana mafita. Amma gaskiya labarinka akwai abin tausayi a cikin shi. Ka gani nan ban taɓa zuwa ƙauye ba. Ban ma san hanyar ƙauye ba.